Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau na zo muku da site ne mai ban mamaki ga ma'abota kallon fim za su ji daɗi matuƙa, sabida a site ɗin za ku ɗauko dukkanin subtitles da kuke bukata na yaren da kuke so ku gani. Kamar in ce yanzu ka ɗauko fim wanda fim ɗin da wani yare ne, kana bukatan ya zama idan kana kallon fim ɗin ka dinga fahimtar me ake faɗi a wajen. So wannan site ɗin za ku iya ɗauko na yaruka daban-daban, subtitles kenan na dukkanin fim da kuka ɗauko. Insha Allah abinda kuke bukata kawai ya zama kun saka sunan a wajen, sannan ku yi sashin abinda kuke da bukata. So yanzu dai bara mu je kai tsaye ba tare da na cika ku da surutu ba. Na riga na kofo link din, yanzu bara mu je mu kofe shi. Insha Allah yanzu na shiga notepad nawa, ga link din shine wannan da kuke kallo. So yanzu zan yi copy shi, ko kuwa idan ina da bukata shortcut way zan yi open a browser nawa. Ga waɗanda bai nuna musu wannan dama haka ba, so za ku copy ne sai ku je browser ku sai ku yi pasting a wajen ku yi search kamar haka. So ni na danna open a browser na kawai, yanzu yana process. Ga shi nan site din shine kamar haka. Idan kuka duba nan ga sunan dai ya rubuka da zan ce baki ɗaya nan haka daga farko har ƙarshe ya rubuka ne daban-daban wanda suka nuna muku. Idan kuka yi duba a wajen akwai Arabic, English, Bengali, Chinese, Dutch, Persian, Indonesian, Mali, Polish, Romanian, Sinhali, Spanish, Vietnam, ga sunan da yawa. So sai abin da kuke da bukata kuka lada subtitles nasu, amma dai ni na san nan yawancin mu gefen Najeriya mun fiya son subtitle ya kasance in ma dai da turanci ko kuma dai da Arabic. So ga sunan dai ana abin da kuke da bukata. Inside nan ya bude muku a haka shine nan wajen alamun search nan. Abun da kuke da bukata kawai ku yi sacin dukkanin sunan fim da kuke so ku kalli subtitle nashi. A nan za ku rubuta inda kuka kalli alamun search nan. So ga waɗanda ya zama zan ce ya musu kankanta za su iya zoomin nashi. Ni da shike na mayar in desktop mode ne, za ku iya zoomin nashi. Idan kuka yi duba ma ga shi nan dai sun ɗan nuna muku sunayen wasu fim da kuma title nashi. Kuna tabawa za ku zai nuna muku alamun download. So yanzu dai bara mu duba na English. Yanzu ga Harry and Meghan na yanzu ga shi nan dai na taba shi. Don kai duba ga su nan ya nuna English subtitle ne wannan wanda ne taba. So ina danna download kawai kamar yadda kuka gani. kun ga yanzu ya har ya gama downloading. Ga shi ya nuna min ya gama download. Kuma dai haka za ku yi wannan alamun download nan shine za ku taba dukkanin subtitle da kuke bukata ku ɗauko. So kada ku damu ya za a yi ku samu link ɗin. Zan ajiye link ɗin a description na channel ɗin, na channel namu Opera Cyber Tricks. Sannan kuma a wajen comment ma insha Allah, comment na farko a wajen za ku samu link ɗin. So mun gode.